Dan Bahamagiya kai. Me abu da kai ne? Wai shi baka gani ne da zaka bige mana mota? Me yasa zaka zo ka aje mota a tsakiyar hanya? Wai ce ba tsakiyar hanya na je ta lalacewa fa ta yi. Ba sai kai gefe da ita ba. Kai ita zai gefe da ita. Idan ni ne zai gefe da ita. Ta yake da. Laifin ka ne. Ko kadan ba laifi na bane. Shine yasa zaka zo ka bige min mota. Kai ne wanda ka aje mota a tsakiyar hanya duk wanda da zuwa ka ba shine da bige ta. Ba sai ka gyara min mota ta. Ba zan gyara ba. Kai kada ka nuna cewa kana da wayo. Ware na rantse ba na taba. Me wanda zaka yi? Me zaka yi? Kaga da cika ni. Dan Bahamagiya wani abu da kawai zaka tura ni. Zaka tura ni. Na taba da kai wani abu da kai ya. Me har ya shi ka bara taba ni. Sai na shige ka. Kai hakuri. Kirish, me abin da yake faruwa? Dave, kana lafiya? Kai, kana lafiya? Shi ɗin ka baki ɗayansa ba mage ne. Ya je mota a tsakiyar hanya shine ba mu sani ba muka zo muka bige ta. Ba mage kawai. Muna kan hanyar mu na zuwa Dikala. Shine motar mu ta lalace. Muna kokarin neman masaukin baki. Me yasa ba ku kirawo waya kun nemi taimako ba? Babu network a cikin wannan. Wannan wajen ko kadan ba a samu